fitinar sha'awa abin duniya sai ta kai ka zuwa ga shiga shubuha shikenan. To in kai wayo ko kai wa duniya saki uku, kuma sakin da ka kafa shaida ba kome, ka haramta wa kanka sake aurenta, to shikenan ka more. Kuma mecece duniya? Abubuwa shida. zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa wal banina wal qanatir al muqattarati min al dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth zalika mata'ul hayati dunya. Waɗannan abubuwan in ka watsar da su ba su da kima a wurinka ko, to za ka amfana a duniya, za ka amfana a lahira. Amma in ka auri ɗaya daga cikin waɗannan shida ko, ina tabbatar maka ba za ka iya komi ba. So don haka ku lura da kyau jama'a, domin a irin waɗannan shekarun namu da muke yanzu ko, shine mafi yawancin malaman duniya suka rubuce-rubuce. Ga mu nan mu kuma ba abin da muka rubuta, ana gwagwarmayar ma a karanta ne. Kuma ba wani abu na bambancin mu da su. Mun fi su wadata a yanzu da muke ko, mun fi su wadata a sanda suke daidai shekarun. Mun fi su wadata, mun fi su komai, amma har yanzu ba mu gamsu ba. Muna cewa da za mu samu kaza, da za mu samu kaza. Ina fatan kun gane. Maliki Buhbal Siddiq Hassan Khan ya yi rubuce-rubucen shi yana shekaru 40 da wani abu, sai da ya kai kimma wai ya kai shekara 50, shine sai zo ya sharhin muktasar na sahih Muslim na Munziri. Amma sharhin Durrul Bahiya ko bai wuce shekara 30 da wani abu ya yi ta ba. Sai mu duba mu gani. Saboda haka kaga waɗannan mashina bature ba zai daina yin su ba. Kaga handset ko bature ba zai daina yin su ba. Kaga huluna ko waɗannan garda ba za su daina ɗinka ba. Kaga takalma ba za a daina. Kaga shaddoji, jakunkuna ko mata, agogo da ya diddika da atamfofi da sauransu ko kullum ana nan akwai waɗanda su kuma saboda ta haka za su samu kuɗi. To in ka biye musu ko, to amma bari gaya muku 'yan duniya ko yadda muke shiga cikin bookshop kawai, kun san wani lokacin muna shiga bookshop ba wai mun je siyan littafi kaza ba, a muna yawo ne ko kuma yaya sabo ya fito, muna buga malaman duniya, sai mu buga mallazi nazala al-maktabat, wani littafi ne zo library bookshop, sai ka ji ya ce littafi kaza, ina faɗe kana rubuta, yana faɗe haka ko haka 'yan duniya ke buga. Hajiya da kika je Dubai wanne sabon kabed ne ya fito? Hajiya waɗannan atamfofi, wato wai waɗannan atamfofi ne yanzu latest, waɗannan handset ne latest. Na rantse da Allah ba za ka tsina na komai, ko sallah ba za ka yi ban ka biye waɗannan, ko sallah ba za ka yi ba, don ba za su kare ba shagalat. Saboda haka ina son ku fahimci wannan nasiha ce nake wa kaina kuma nake mana gaba daya. Allah madaukakin sarki mana taimako. Na gashi nan malam yake cewa wa minhu yu'lamu anna muddata tasnifil kitabi nahazat sana aw qarabatha. Wannan daga nan ne za a gane cewa tazarar da ya dauka ta rubuta littafin ta kai dab da shekara guda ko kuma kusa da shekara guda. Nahazat ta kusa dab ko kuma qarabat ta yi kusa, kusancin bai kai tsanani ba, amma nahazat ta yi dab da shekara. Wa anna nashrahu kana ba'da faragil musannif minhu bi 11 sana. Sannan kuma an buga wannan littafin bayan shekara 11 da kammalawar da mai littafin yewa littafin. Wala'alla sababa hadha ta'khir, an gane me yiwa abin da ya ja wannan tsawon jinkirin da ya zama an dade ba a buga ba, kibr maddatil kitab, an gane girman littafin. Kun san girman littafin wani lokaci yana sawa, kun san abin da yasa har Albani ya mutu kenan ba a buga littafin sifatu salati ba al-aslu, saboda ya rubuta shi wajen shekaru 50, ya rubuta shi da dadewa sai zan babban littafi ne. To a lokacin kuma yana cikin talauci, ɗaliban ma kowa ma yana ta kanshi, ana neman ina gurasa ma da za a ci, ba a maganan miya, ba a maganan mai, yana zaune a gidan haya ne kawai da kyar. Makarantar gaba ɗaya ta Albani shine falon da ake karatu. To yaya